cikin sunan Uba da na da na Ruhu mai tsarki. Amin. Yan wana kaunatattu a cikin Kristi, ina gaishe mu a cikin sunan Yesu. Yau 25 ga wata muna kan mu a wannan shekara na shirye-shirye na Paska, wato muna lokacin Lent. Yau karatunmu wato reflection namu muna samu daga cikin littafin Ruhaniya akan Sura 1 aya 18, wanda tana cewa, ni ne kuma rayayye, da na mutu, amma gashi yanzu ina rayuwa har abada abadin. Yanwana cikin Kristi, wannan yana nuna mana da cewa tun fil azal Allah yana tare da mu. Yesu ya mutu amma ya tashi. Kabari ba ta iya rike shi ba. Ya tashi da rai, yana raye, yana kuma koya mana da cewa rayuwar da Yesu yana yi zai kara mana ban gaskiya. Inda ba don Yesu ya mutu ya tashi ba, da mu Krista mun zama abin dariya. Amma Yesu ya mutu ya tashi, yana da rai. Kabari bai iya rike shi ba. Yana rayuwa domin ya nuna mana cewa mu ma idan mun mutu za mu rayu. Idan muna tare da Yesu almasihu za mu rayu tare da shi. Mutuwarsa da tashinsa ya kawo mana ban gaskiya mu Krista gaba daya a duniya. Dole ne mu dogara gare shi, ba abun almara ba, ba abun shaka ba, domin Yesu ya faɗa ya ce in an binne shi zai tashi a ranar ta uku. Kuma a ranar ta uku ya tashi daga matattu, yana rayuwa, babu abun shaka a ciki, babu abun ƙarya a ciki, yana rayuwa tare da mu. Saboda haka dukanmu idan muna rayuwa tare da Yesu, idan mun ba da gaskiya tare da shi, za mu rayu tare da shi a sama. Ba za mu taba mutuwa na biyu ba, domin mun ba da gaskiya ga Yesu almasihu. Mun yarda da shi, mun sa zuciya gare shi, za mu rayu tare da shi, ba za mu ki shi ba. Saboda haka yanwana cikin Kristi, ina kira gare mu yayin da muka sa zuciya ga Yesu, shine farko shine karshe, zai taimake mu a tafiyarmu a wannan lokacin azumi din. Ubangiji Allah ya sa mana albarka, ya taimake mu domin mu ci nasara a rayuwarmu a cikin suna Yesu. Amin. Cikin sunan Uba da na da na Ruhu mai tsarki. Amin. Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.